yau kayi mun gani birni da karkara ya Allah riga wa dauda ba zai gaza ba. Dauda shekara guda Zamfara mun gani a ƙasa. Jajirtaccen shugaba shine abin koyi kuma abin bi a wajen gwagwarmayar tabbatar da nagartaccen mulkin demokradiyya, mulki don al'umma da zai samar da ci gaba na hakika wanda ya amsa sunansa. Bisa samun wannan jajirtaccen samun shugaba irin Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau. Akan haka ne shugaban hukumar makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Zamfara wato Zakas, Dr. Sanusi Yakubu Gusau, a madadin shi kansa da daukacin ma'aikatar hukumar da ma'aikatar ilimin kimiyya da fasaha duk suna mika sakon taya murnar su ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau akan cikarsa shekara ɗaya akan kargan mulkin wannan jihar Zamfara. Shugaban makarantar Zakas Dr. Sanusi yana ƙara taya murnar su ga mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Malamin Muni Masamar Muri Matawallan Bukum da shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara Right Honorable Bilamin Ismail Moriki da sakataren gwamnatin jihar Zamfara Malam Abubakar Muhammad Nakwada, shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara kuma mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Honorable Mutar Muhammad Luga Wambamaru, shugaban ma'aikata na jihar Zamfara Barista Ahmad Aliyu Liman da kwamishinan ma'aikatar ilimi kimiyya da fasaha ta jihar Zamfara Malam Wadatau Madawaki. Hukumar makarantar kimiyya da fasaha ta jihar wato Zakar suna ƙara yaba ma gwamnatin jihar Zamfara akan janamiji da take yi na farfaduwa da sha'anin ilimi a wannan jiha ta mutum a matakin firamare har gaba da sakandare. Mu makarantar Zakas mun shaidi haka tunda mai daraja gwamnan jiha ya sabunta ajujuwan ɗalibai da gina sabbin gine-gine haɗi da kawo matallafin karatu ga samar da ruwan sha a gari da karkara, inganta harkar kiwon lafiya don ba da lafiya kyauta ga marasa galihu da ƙawata titunan babban birnin jiha da kuma karkara, ga samar da rundunar askarawar jihar Zamfara domin samun sauƙin matsalar tsaro da ya addabi al'ummar wannan jiha. Duk a cikin nasarorin da mai darajar gwamnan jihar Zamfara samu a cikin shekara ɗaya, ya inganta albashin ma'aikatan jihar Zamfara wanda suka rade suna jira domin su ci gaba da gudanar da ayyukan su na yau da kullum. Kai ba shakka da samun gwarzo haziki irin mai daraja gwamnan jihar Zamfara a wannan jiha ta mu. Fatar mu Allah ya ja zamanin gwamnatin jihar Zamfara ya ƙara kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha, amin. Wannan sakon taya murna ne da fatar alheri daga hukumar makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Zamfara wato Zakas karkashin jagorancin shugaban makarantar Dr. Sanusi Yakubu Gusau. Yau kayi mun gani birni da karkara ya Allah riga wa dauda ba zai gaza ba. Dauda